bakin ganguna matsatsa ku zauna can tafiya ba ra'ayi ba ayi ta da ni ba dangayyar na ayyata ka kayar tuntu ba kuma zan mitar ka can yoyoyo ba na san ban zama abin sogun kowa kuma kowa ba zai zama min maki ba bar mai dariya ya wasa batun ɗele ran kukansa ne ba zan na kallawa farfesa ba za na rainin fari ba farfesa ba za na tsufa a zance ba farfesa ba za na kori masoyi ba farfesa ba za na gwasa na manya ba farfesa ba za na manta mugunta ba kuma kun san ba na kiyafa mugunta ba Allah kalikin mu shi ke rawarwa farfesa ba zan kukunta idan ni ba jahilci ba zai zaman tori ba tafiyar hankali take saka sun kaya wani baitin da na kubar saro ne mai neman kawan kare ne wa lalle ko da an raka shi ba zai samu ko da an raka shi ba zai samu sirrin daraja ku ce ajiyar Allah taskar baya bayana nan azar farfesa a kan kadar ko na darauta fata na tsallake ba yau ba tsantsar daraja mu je gun manzo na annabi dan amina gata gun kowa dukkan baya bayana nan aka darko wani shinge da ba a yi masa gaugawa in bango da ziljalalu ba mai zanyi wanda ya jarraba na babu idan kowa wasu sun ce da ni ina wahalar banza ga ba su tattaro sanin Allah na ba kun ga duniya mutum wadda zangai sanin farko za na fara gaida mahaifana sannan gaisuwa gare ku masoyana daga nan gaisuwa wa tarin makiyana kun san duniyar gaba da makiyawa farfesan waka gida zane na zauna mafaraucin kurakurai ke maka kai ne sai kai gyara tun ba kalla haka bakin ganguna matsatsa ku zauna can tafiya ba ra'ayi ba ayi ta da ni dangayyar na ayyata ka kayar tuntu ba kuma zan bitar ka can yoyoyo na san ban zama abin sogun kowa kuma kowa ba zai zamo min maki bar mai dariya ya wasa batun ɗele ran kukansa ne ba zan na kallawa na ga waɗansu masu yi da rabani na ga waɗansu masu haddasa rudani faɗin ilimi yake sa saɓani amma mabiya suke cin amfani da na zo duniya na gana ana ƙarya daga nan bil adam ya fansa magin hau ga almajirin kubar besan waka mai waƙar da bai wuce ɗan koyo ni ba so nake yin fi ku iyawa ba ban cewa wani kuna iya waki amma me ake faɗi harshen hausa in ba san mutum akan aiki ne in kun ba ni faskaran bishiyar marke kwana 15 ba zan wuce wannan ba sani ɗan uwa ba zan yi da wasawa kuɗar gatar makobi zan yi ba waka bin da babu gun marazanci babu kan jahili ko babu kan wata baiwa da ke a harshen mai zance hikima mai tasarrafin tafiyar su kwakwalwa da hankali na tantance harshe makogwaro da laffa da fitarwa a taƙaicen da bai azautar saurare waka mai abin da wayo bai
ga cikatan mutum na hudu masoyana wanda na fara gaisuwa a kashin farko. Malamai na da tarbiyar ku nake komai, hasken ilimi yake sa kai su ne ke dafa ka ba da tukunya ba, ka shigo duniya ashe sun zama jigo. Maka hamdala ta tabbata gun sarki, mu bayi da wanzuwa ba ta aura ba. Sirrin daraja ku ce ajiyar Allah, taskar baya bayana nan a garauta. Farfesa a kan kadar ko na garauta, fata na tsallake bawa yawa. To lallai muna kadar ko na jarauta, fata za mu tsallake bawa yau ba. Bakin ganguna matsatsa ku zauna can, tafiya ba ra'ayi ba ayi ta da nira. Dangayyar na ayyata ka kayar tsuntsu, ba kuma zan mitar ka can yoyoyo ba. Na san ban zama abin sogun kowa, kuma kowa ba zai zamo min maki ba. Bar mai dariya ya wasa batun ɗele.